Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To kamar dai yadda muka saba kawo muku bidiyoyi kala-kala, a yau ma mun zo muku da wani sabon bidiyo akan Fiverr freelancing workers. To idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. To kamar yadda kuke gani, bidiyon mu na yau zai kasance akan Fiverr freelancing workers. To a taƙaice za mu yi amfani da wannan lokaci ko kuma in ce wannan dama da Allah ya bamu mu yi bayani akan Fiverr freelancing workers. To Fiverr website ne da ake amfani da shi a duk faɗin duniya. Sannan kuma wannan website ne da ya ɗauki lokaci kuma har yanzu ana amfani da shi kuma ana amfana da shi. To da farko ma dai meye freelancing? Freelancing wani website ne da ake buɗewa wanda za a baka damar ka yi amfani da baiwar da Allah ya baka. Za ka ga wani editing ya iya, wani kuma haɗa application ya iya, wani logo ya iya, wani translating ya iya, da dai sauransu ga su nan irin abubuwa daban-daban. To freelancing dai website ne da ake buɗewa, za ka gan shi kamar kasuwa ne. Za ka iya shiga ka siyo abin da kake so, sannan kuma za ka iya shiga ka siyar abin da kake so. Duka a cikin wannan website ɗin. Wannan website ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama saboda shi Fiverr worldwide ne, a duk faɗin duniya ne ake amfani da wannan website ɗin. Fiverr zai baka damar amfani da baiwar da Allah ya baka. Za ka ga wani ya iya editing, wani ya iya application, wani ya iya logo, wani ya iya haɗa software, wani dai ga su dai abubuwa da dama. To za ka shiga cikin wannan website ɗin ka buɗe account, ka ɗora gigs ɗinka, duk dai kai completion ɗin account ɗinka. In kun je daga ciki za ku ga duk abin da ya dace. Sabida ƙarancin lokaci za mu ɗan yi summarizing ɗin wannan bidiyon, za mu ɗan taƙaita shi. Nan gaba za mu kawo muku yanda za ka buɗe account ɗin da kuma yanda za ka yi amfani da shi da yanda za ka yi aiki ka samu kuɗi da shi. Sannan duk a cikin wannan website na Fiverr, idan kana so a ma aiki ko kuma a ma wani abu dai da kake buƙata, ko translating ko kuma waƙa ko kuma a haɗa ma wani application ko kuma kana buƙatar da a yi ma website akan wani kasuwancinka, duka za ka iya shiga cikin wannan website ɗin na Fiverr, ka yi contacting ɗin mutumin da ya iya, sai ka ba shi aikin ka biya shi. Sannan kai ma kuma idan ka buɗe account akan abin da ka iya, za a iya contacting ɗinka ka yi aiki sannan kuma a biya ka a hanya mafi sauƙi, duka a cikin wannan website ɗin na Fiverr. Da dai sauransu, akwai abubuwa da dama a ciki. Website ɗin da yake babban website ne a faɗin duniya, ya ƙunshi abubuwa da dama. Don wannan ita ce asalin fuskar wannan website na Fiverr. Babu irin yaren da babu a ciki, ba kuma kalar ɗan ƙasar da babu a cikin wannan website ɗin na Fiverr. Sannan kuma akwai manhajarsa a Play Store. Sun sauƙaƙa hanya wajen buɗewa Fiverr da samun sauran bayanai. Akwai manhajarsa a Play Store idan kana da buƙata. Za ka shiga cikin Play Store, sai ka shiga cikin akwatin nema sai ka rubuta Fiverr. Za ka ga an nuna ma Fiverr freelancing service kamar yadda na faɗa. To za ka yi installing ɗinsa. Idan ka yi installing ɗinsa sai ka yi open ma tun daga can. To da zarar ka danna open, za ka ga ya nuna ma fuska irin haka, ya rubuta Fiverr. To bayan ka buɗe zai nuna ma fuska, bari mu ɗan jira network. Yauwa ga shi nan ya buɗe. Ga shi nan logo design, logo animation kamar yadda na faɗa. Ya danganta da dukkanin abubuwan da mutum yake buƙata. Ga featured gigs nan. To wannan su ne wurin da za ka yi wannan featured gigs ɗin. Idan kana da account a cikin application ɗin ko kuma kana so a ma wani aiki, to a nan ne za ka ga wanda za ka zaɓi wanda zai ma aikin. Ga shi nan wannan yana, in ya yi aiki za a biya shi $200. Price ɗinsa ne, kowa da price ɗinsa. Yanzu ga shi nan wannan ya yi wa mutum 121 aiki, kuma kowanne a cikinsu sai da ya biya shi $60. To ka ga idan ka yi 60 sau 121, kuɗin yana da yawa gaskiya sosai. Kuma in dollar ake biya, kuma ka san dala ita ce kuɗi mafi daraja yanzu a faɗin duniya. To gaskiya wannan website ne wanda yake ba kowa damarsa akan baiwar da Allah ya ba shi. Ku yi ƙoƙari duk wanda ya san ya iya wani abu ya yi amfani da wannan damar. To ga shi nan in mutum yana da buƙatar buɗe account,
zai shiga wannan wurin mai alamar kan mutum na ƙasan nan, zai kawo ka wannan fuskar. To da zarar ya kawo ka wannan fuskar, za ka shiga sign in. Idan ka shiga sign in dai kamar yadda kowa ya sani, sign in shine in kana da account za ka yi login. Idan ba ka da account kuma sai ka je ta can website ɗin ka buɗe, ko kuma ka yi join. Ga guri nan an rubuta join a ƙasa. In ka yi join zai kai ka wurin da za ka buɗe account ɗin. So mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Ku ci gaba da danna mana alamar subscribing domin kawo muku irin waɗannan hanyoyin. Mun gode.